Maharijana Production. Ya Fatima sirrin shugaba masumiya ba za a san ki ba. Ya Fatima sirrin shugaba masumiya ba za a san ki ba. Ya Fatima sirrin shugaba. Mai bana ko yaushe rabana da ɗamini ba ka duban laifina Allah kake mini. Gadan hali na bala wani a yi mini an basu Fatima rabbana da ɗamini. Ya rabbana gare ka zambe ɗa a bani dan su ba dan halin mu ba. Tsira da minci a daɗawa sayidi wa ahli baiti da gidansa Ahmadi a sa sahabo ba sa da madadi ruhin fansa suka ba mu majadi. Allah asa gana na Fatima mai isa da ba za a kai ta ba. Da sallama zan shigo gidanki Fatima, duk mai bida in ya zo gabanki an gama. Ku ne kuke kyauta take babu sai an jima. Karshen isa Fatima a amsa sallama. Salam alaiki sirrin shugaba, duk mai fada ba zai fado ki ba. Sace hasken jikinsa ce sirrinsa ce farin cikinsa ce gatan mu ce arzikin mu ce a ko'ina ke rahmar kauni ce wanda bai da ke za ya sha wuya. Allahu sarki ba zai kula shi ba. Gwanata ni dai su muka kama kun ga zuciya ta daidai komai wuya ba ni bari har abada. Fatima dai kona ana gado san ki Fatima mun gada dare da rana kina zuciya ta har abada ba za mu bar ki ba. Ya Fatima a wanke zuciyata ki zama dubi na duka rayuwata a bani sirri maza in ba su rata a tallafa a wanke damuwata. Ya Fatima yana da Fatima ta babu ke na san ba za ni sha ba wata sai ke ya zan wata ke komai ya zo daga ke to tsarkaka ke. Kina da girma sannan da haske duk lamari in babu ke to da sake. Na durkusa gaban ki san gida amma kaunar ki ce kasuwar da ke da riba. Ɗaukar shugabana kai ko
ban faɗa ba aikin wuce a furto duk mai isa abun ne ya ranto ba za ya furto ko ya kwatanto irin isar da ilahu ya baki tun a farko a sallama a gaban ke Fatima dukkan alam ba za su san ki ba ba za su san ki ba za mu faɗi komai nisa ruhi na fansa gare ki batuli na bayar yarda da ni komai nauyi mun ɗauko a sanya yayi karko ya faɗi ma'aikai mun izini aya ummata ki bar ni cikin aikinki aya ummata ki bar ni cikin aikinki ki yarda da shi ki ba shi abin da yake ta bida tafiya da zaman shi umma yake ta faɗa kira shi gabanki kyauta mai tsada mai mahrijalu sirrin da yahuda amina bas umma ta duba ka kai ma kyautar da baki ba zai furta ba